tare da ni to kina tare da farin ciki na har abada. Kawai dai kuskuren ku shine kun ki ku aminta da tunanina ne, sannan kuna yanke hukunci ba tare da ni na sani ba. Saboda haka daga yau kada wanda ya ƙara sake yanke hukunci ba tare da an sanar da ni ba. Daga yau mun baka wuka mun baka nama, ka yanki inda kake so a yadda kake so a kuma lokacin da kake so. Umma, kin yi endorsing statement din nan? Me hakan yake nufi, Ali? Umma yana nufin kin amince da abin da Hajara ta ce? Babu yadda na iya. Dole in amince da hakan. Tunda yanzu ba da kaman Ali. Rayuwa kadara ce kowa da irin tashi. Haka soyayya ke rabuwa sashi-sashi. Babu tsammani soyayya min tafiyar mashi. Sha'anin sauna da bakar wahala babin bashi.